iya kalangu ka buga yanzu kiɗan na gidan sarauta ne kiɗan sarkin malamai malam kabo ina gaida ka rabbi kare rabbi kare jamila rabbi kare rabbi kare malamina da farko na kira sunan Allah na mai kyauta wanda shi ya kago harshe na ya mun baiwa gashi zana rero waka na zan wake gurzo wani da bai aikin barna ni shakka wurin ka zaniyo baitoci na sanya babanmu magani na kokanmu magani da malamin kamo inda kana gani me zai dame mu kayi dacin baiwa a gaida kai babanmu kakala ya gwanin mu Allah ya tsare ka rabbi kare rabbi kare malamina jinjina ta gare ka zane yau malam nawa mai hakuri da juriya da tausayi gun kowa shi sarki ne cikin su malamai dan baiwa fahimma da kokari gun bauta baya gazawa to hakika ka wuce dukan mai kushewa ka zamo gamji saraba ta ma illa magani da malamin kamo gaskiya ka rike kainuwa da shin Allah wanda ya yi nufinka da sharri kamar shagun Allah